zamani dan na gani isan yi kuna magana nake yi sai hali da kuma lalle iyaye zan so zan nufi na wato na tilbi yaran zan samu a shirin kaza ya kuna duka ba matasa kadai ba ne masu shugabana duka ba sai da jimuna ma dai suna nufina duka na gani sun hanyar lalu izin tukana za su baka mamaki da kusan yi ma aiki ni dai tuni nake yi yayi yau ne kuna ta tina wanda yake son biyar yaro gani da kuma sai ku ji kafin ina zari ka'ida ku duba don ku tabbatar wanda za ku yi wa ba zai gaza ba samuna da na yi aika Allah sa ya riske ka idan na yi kuskure abuwa kuna kunya a duniya na jinje mu ne uban matasa ce jaha su fari nan ne gida na dusa shuwa nake aiki dan na gani fa ba su asa in masoya ne zan so ku dan gane ni za na farko ne nan dukan masoya na ni za na farko ne nan dukan masoya na zan farko da